barkanmu dai. Ina fatan kowa da kowa yana lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Ahmad M. Ahmad. Wancan channel din nawa ya samu matsala. Wanda kuka sani channel din nan na baya, wato Ahmad M. Ahmad ya samu matsala. Hakan yasa na canza wani channel din, wato Ahmad M. Ahmad TV. Don haka ina sanar da masoyana, kamar yadda kuka nuna min soyayyar ku a baya, kuka dinga danna min subscribe da ƙararrawar sanarwa da kuma share ɗinsa, ina so a wannan karan ma ku nuna min soyayyar ku. Kwarai ma kuwa babu abin da zai hana ba mu nuna maka soyayya ba, domin kai din namu ne. Na gode, ina godiya sosai da sosai. Ba komai, kai din namu ne oga. Kar ku manta sunan channel din nawa Ahmad M. Ahmad TV. Ku danna min subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Na gode.